Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. A nake ji kamar Indo. Sannu da zuwa. Yau ke ce a gidan? A'a sannu da zuwa. Yau wai da zuwa. Yau dai na ce kai bari in je magaisa ba na bi an rabu da gaisawa. Ya kike ruwan cikin kyautawa. Ya ai ku ne abin aje a gaisa. Wannan gari sai masu kuɗi su ne masu na kuɗi. Da wani ba fiye ba. Aikin san aka ce kowa ya sarki ya zuce sa'a. Ai bai hannu da shuni shi ne abokin da sa. Ya dai na ga kina ta kallon ta. Wuɗa baki kuma ki ce min rabi kamar mai hamma. Ai dole ne ki tsaya ki kalli wannan yarinya. Ai ni ina jin duk a cikin irin sa'annin mu dai da muka taso. Babu wanda ya da can su riga iri na. Yarinyar arziki kenan. Ke irin taki fahimtar kenan. Iya fahimtar da ta nuna miki kenan ke. Iya abin da kika fahimta kenan ke har ga Allah har cikin zuciyarki. To wannan yarinyar da kike ji da gani kallo ɗaya ne mata na gane matsayinta. Ina kallonta na san gaba ɗaya na gama karantarta. Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. To wannan yarinyar idan kina da labarin lumbu-lumbu wutar kaikai. Sun muka sau. Ina ƙara gaya miki hajiya wannan ita ce mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Wannan abin da take miki ba na Allah da malaki ba. Ya ba za ta miki ba. Ɗanki yana da tarin dukiya. Yanzu babban burinta ta ga ta sauki ɗa a cikin gidan nan. Tana ganin ta haifi ɗa burinta ma ta ga mijin ya sheka ya tafi. Saboda an mallake dukiya amma mai ya za a ture ki kina munna kina yaye baki ke da matan muna yara haka kike. Ke ba abin da ya miki zafi da abin da aka zo miki da shi sai ki yarda. Dole gani nake yarinyar nan ba dan haka take yi ba. Kawai dai tarbiyya ce irin tata ta gidansu da ta samu. Ajiya, wannan ita ce tarbiyyar? Aka koya mata dai ta zo ta munafurce ki. Inda tana da tarbiyyar da ta zo ta aje ta zuba min ruwan mana. Kin ganta sai wani haka take yi. Ta kawo ruwa ta aje kamar daga gidansu. Wannan kuma Indo ba za ta tsaya ta ji abin da muke cewa ba. Shine dalilin ta. Na fahimci. Baki gane abin da nake nufi. Hiran nan ba za ta yi wa anan ba yau fa ni ba ko falo bace. Ciki za mu shiga saboda ba na son ta ji me muke cewa. In warware miki zare da abawa. Dama tuntuni haka muke ne nake fahimtar da ke. To mu je in ba ta mu je. Ai ba zan ki sauraren ki ba. Hajja. Ya ki amina ki ana yara. Rayuwa kenan a koda yaushe ba ka rasa 'yan bakin ciki da hassada. Shin menene dalilinta? Na shiga tsakaninta da surukarta. Ikon Allah, ka duba abin da fa ya fara faruwa a wannan gida. Daga zara ƙawarta ta zo ta hure mata kunne, ta hana ta zaman lafiya da surukarta. Ki haƙuri dan Allah in wani abu ki dan Allah dan Annabi ki yafe ni dan Allah. Dama ai komai akai da jaki sai ya ci kara. To bari ki jin gaya miki. Wallahi ba za ku yi nasara a kaina ba, makirai. Dan Allah ki haƙuri ya ce san mene nake ba. Lafiya? Lafiyar kenan, ka same ni a ɗaki. Me yake faruwa? Wallahi ne ma ban sani ba kawai canza mai dai.
abin da nake ji labari akan wasu yau akai. Wannan yarinyar Fadila da kake gani ba zaman Allah da Annabi take yi da kai ba. Akwai wata manufa. Kamar yaya ja? So suke ka mutu su ci gadon ka, idan kai baka sani ba to ni na sani. Hajiya, anya Fadila ba za ta iya aikata wannan al'amari. Kai ka san ba zan maka ƙarya ba. Kuma abin da babba ya hango yaro ai bai isa ya hango shi ba. Kawai ka tashi tsaye. Hajiya ki duba ba wai ƙaryata ki nake ba. Fadila da zuciya ita take zaune da mu a gidan nan. Yi min shiru, dama ai haka zaka ce tunda an riga an gama da kai. Ba ka da katabus, ni zan ɗauki mataki, tafi ka bani guri kawai je ka. Allah ya wuce zuciyarki. Ya haƙuri. Irin wannan yanayi shi ake kira yanayi mai hatsari ko kuma yanayi mai tsaka mai wuya. Sirkarta mutuniyar kirki, amma dai kun ga abin da ya faru a farkon wannan shiri. Ta zo ta zige ta kuma ta haɗa ta da wacce yanzu take azabtar da ita. Wannan shine sakamakon azabtarwa, wanda duk abubuwan da ke faruwa ba sai an je lahira ba ake fuskantar hukunci. Shin wannan shine dokin zuciyar da ya hau, shi ma ya ɗauki mataki, duk da dai dama mahaifiyarsa ce, babu yanda zai yi, dolansa ya haƙura ya kuma tsaya ya saurari maganarta. Komai ya tsanani maganinsa Allah, amma hakika akwai babban matsala ta faruwa cikin gidan nan. Wallahi ban san abin da yake faruwa ba. Allah ya ga zuciya. Na ɗauki Hajiya tamkar mahaifiyata. Kai kuma mijina ne, ba zan taɓa yi maka abin da yake ba daidai ba, sai dai in yi shi bisa kuskure. Amma duk abubuwa sun canza, na rasa gane me ke faruwa. Wallahi ban mace komai ba. Idan da wanda zai bada labarin ki, ni zan tabbatar da cewa ke mutum ne kirkici. Amma abin da nake so ki ci gaba da yi mata biyayya kamar yadda kika saba. Komai ya zafi maganin shi Allah. In wani abu ne ya zo kanta zai sauka. Tabbas shedan ya shigo cikin gidan nan. Allah kai mana tsari da shi. Amin, amin. Ki daina kukan. Kin ji? A irin wannan yanayi idan ka tsinci kanka, wani mataki ya kamata ka ɗauka? Matakin dai shine addu'a da kuma komawa ga Allah da kuma neman zaɓin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine kaɗai hanyar da zai kai ka ga tsira, domin kuwa kai baka cutar da kowa ba kuma baka da burin cutar da wani. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ka ɗauka. Ƙawarta Makira Annamimiya ita ce ta yi kutun ta sa ta a cikin wannan hali na masifa da kuma bala'i. To asirinku ya tonu yau. Allah ya tona muku asiri, abin da kika so ki yi Allah bai nufa ba. Ajiya ne ke faru. Au biki sani ba? Meye wannan? Meye wannan? Wallahi ban sani ba. Wallahi ban da masaniya a kan shi. Ki da Allah rufe mun baki. Zaman ki wallahi ya zo ƙarshe a gidan nan. Tunda kuma rayuwa ta kuke nema. To saba wallahi. Wa alaikum assalam. To ina ko lafiya? Duba fa kaga. Ai na riga na gaya maka wa'annan mutanen da kake gani wallahi rayuwar mu suke nema, kalla dubi. In ba dan da suke neman rayuwar mu ba me zai kawo wannan? A zo a saka a gurin da zan zauna, wato in zauna akai in haukace. Shikenan kai kuma su gama da kai a dauki abin da ake so a tafi. Fadila ya aka wannan layi ta shigo gidan nan. Wallahi tallahi ban da masaniya akan wannan layi. Ni ma haka na ganta. Ƙarya kike yi munafuka. Allah ne ya tona asirin ku kuma zaman ki ya zo ƙarshe a gidan nan. Abin da nake so da kai Kabiru, ka saki wannan yarinyar ko kuma in ba za ka sake ta ba ni zan tattara in bar maka gida. Tabbas Kabiru ya shiga tsaka mai wuya. Domin kuwa hajiyarsa ko kuma in ce mahaifiyarsa ta ba da zaɓi akan doron zuciya ba tare da tsoron bincike ba. Irin waɗannan abubuwa na ƙawaye ko aminai da suke shirya makirci sau da yawa su ne suke hana mata da surukansu zama lafiya. Yawanci za ka fuskanci ba ainihin surukacce mai matsala ba, wata huɗuba ce daga yawanci ƙawayenta ko kuma in ce aminanta.
ya kamata a ringa bincike da kuma zurfafawa kafin a yanke hukunci, domin kuwa Allah baya zalunci. Duk kuma wanda ya zalunci wani zai tsinci zalunci ne a ƙwaryarsa tun kafin a je lahira. Na sake ki saki ɗaya. Uku na so kai mata, amma duk da haka sauran ma za su yi bayan. Mai afkuwa ta afku, domin kuwa ya sake ta saki ɗaya bisa umarnin mahaifiyarsa. Shin kun gani dai abin da ya faru a farkon wannan shiri, irin halin da ita kawar ta jefa matar ta aurawa ɗanta yasa. Wala Indo ni ce kuma halin da suke ciki. Tun na tsaye da abin ba wani abu ba, saboda ina nazari ne, ina dubawa a 'ya'yan dangi haka 'ya'yan 'yan uwa in samo mishi mai hankali, don ba na so a zo a kuma samun matsalar da aka samu a baya. Gaskiya ne, amma dai ya kamata a mai da hankali a yi abin nan da wuri, don ba zai yiwu a ce babban mutum kamar Alhaji Kabiru a bashi yana zaune haka ba aure ba. Da dai, to amma dai bari dai in bari. Haba Indo, faɗi mana menene? Ai ba wani abu. Na ce da dai wani tunani na yi. Na ce to ko 'yar gida za a yi a haɗa shi da Yusra. Duk dai da tana da masoya. Akwai yaron ma da ya ce zai turo da magabatansa. To amma sai na ga gida ba ta koshi ba, ai ba a ba daji ba ko? Yusra 'yar wajen ki wai? Haka nake nufi. Hajiya. Ya naga kin yi damu ko ku baki ji daɗin zancen na ba ne? A'a, ba haka bane Indo. Kawai dai ina wani nazarin ne. To ba matsala, shikenan ki bari ki dan saurare ni, zan yi shawara. Yawwa. Ai shine saboda kin gane a ƙara ƙulla danƙon zumunci. Yadda muka taso din nan ran da aka ce ba mu fa shikenan, amma idan aka ce mun haɗa kan yaran to sai ki ga an dora daga inda mu kuma muka tsaya. To ana Indo. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Na je na alkhairi. Ina fa saurari. Wannan shine hanyar da Indo ta yi ta haɗa makirci kuma ta haɗa Alhaji Kabiru da Etta Yusra, wadda a halin yanzu suke gasawa mahaifiyar Alhaji Kabiru aya a hannu. Saboda na lura da kai. Me ke shirin faruwa a wannan shiri? Tun daga lokacin da kuka rabu da Fadila, gaba ɗaya ka tattara magana aure ka ajiye ta, baka da ra'ayin shi. To wannan ne yasa ni kuma na yanke hukunci, na yanke zan haɗa ku aure da 'yar ƙawata Indo, Yusra. Yusra kuma? Ita mana ba ta yi ba? Babu laifi, duk abin da kika yi ai ba zan ce ba. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, Allah ya tabbatar man da alheri. Mun to Allah ya maka albarka, ya Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Yauwa, ai haka kaga yafi, amma ina ka je kasuwa ga yara a ƙarƙashin ka ga komai, ana ganin ka babban mutum kuma ka dawo gida ba iyali, ai bai yi ba. Yauwa. Tabbas Alhaji Kabiru ya ci kaɗa, domin kuwa yana biyayya ga mahaifiyarsa a duk irin abubuwan da ta zo masa. Fadila, duk mutum mai tausayi da imani ya ji wannan labarin naki dole ya tausaya miki. To amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki bar abin da ya wuce. Allah yakan jarraba bawansa kowace hanya. Ki ɗauka wannan ke ta inda Allah ya jarabce ki kenan. Baya ga haka kuma ni albashir ɗin da zan miki, insha Allah ni zan zama farin ciki a tare da rayuwarki, alfarma annabi da alqur'ani. Na gode, Allah sa hakan ya zama mana alkhairi. Baya ga haka kuma ki yi haƙuri bisa taso miki da wani tsohon abu da ya wuce daga baya da nai. Ki yi haƙuri, insha Allah komai mai wuce ne. Babu komai, ai ya riga ya wuce. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Ya sa ya zama alkhairi.
Kina ji na ko? Thank you. Wajen jibi ne maganin da zan kawo miki. Duk yadda za a yi kokari ki ga kin saka mata abinci. Ni yanzu babban buri na matan nan kawai ta bar duniya gaba daya. Saboda mu samu mu ci duniyar mu da tsinke, mu yarye ɗaya ta da ɗaya da biyu. Ai biki san wani abu ba. Wallahi idan har matan nan tana cikin gidan nan ko cin dukiyar shi babu yanda za a yi ci ta yanda raina yake so. Idan har matan nan tana cikin gidan nan. Idan ka har ta bar duniya haba umma za mu yaɗe ta da ɗaya insha Allah. Duniyar mu da tsinke Wallahi ai badari umma haddasa makota. Wannan gidan karan namu ko wallahi lazi sai na gidan shi gidan zamani gaba ɗaya ɗayan shi za a yi. Wallahi wai ke baki gaga shi yadda na zama ba. Ai karin maganar Bahaushe ai da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. To kuma shikenan sai in sake mata ki hana mana ruwa gudu. Ki duba ki ga yadda na zama. Yanzu abin da ya rage mana a gyara gidan nan. Kin gane yadda ake taiwa hajiyan nan hajiya ni ma in zama hajiyan nan. A'a ni ma in zama hajiyan nan in samu in gana keta hazan nan. To abin da za a yi kenan. Yanzu kin gane kafin mata ankara tashi zan yi in koma. Shi da sani kenan. To shi kenan. Ta gama shirya makircinta, asirinsu ya tonu na yunkurin kashe mahaifiyarsa. Gashi ga mahaifiyarsa duk kuma sun ji abubuwan da ke faruwa. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce sharri ɗan aike ne. Saboda ba cikin gaya ba duk abin da kuka faɗa da alhaki kuma kuikuyo ne. Akan kunne na kuka faɗa. Duk wanda ya shirya shi sai ya ji shi. To yanzu kuma me za su ci wanda kake tunanin za a yarda da su. Kin ci amana ta. Kabiru ka sallame su. In ka sallame su kuma ina jiran ka. Ba hajiya. Wallahi rufe shi dan Allah hajiya ki sau da yawa mutane na aikata mummunan laifi sai su ce sharrin shaidan ne. Shin kuna ganin kuwa sharrin shaidan ne ko kuma sharrin mutane da san duniya da kuma san abin duniya? Inda ana da wallahi sai mata. Kai mata ɗaya mama da dan barazana ko? So ba ci. Ko ba cikin ce zai yi hakuri. Waye ciki zo ki fita. Fita. Kina ina? Zo ki tafi da kayanki. Ta kashe mata aure kuma ta tafi ta batta. Wannan ita ake cewa muguwar uwa. Bata tsinana wa yadda ta haifa komai ba domin bata dora ta akan hanyar bin Allah da bin umarninsa ba da kuma biyayyar aure. Duk lokacin da ka mayar da al'amuranka ga Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarraba ka sannan kuma ya kawo maka mafita. Yanzu dai Alhaji Kabiru da mahaifiyarsa sun samu mafita domin Allah ya jarraba su kuma sun cinye wannan jarrabawa kuma sun gano kurakuran da suka aikata a baya na musguna wa sarkarta mai mata biyayya wacce suke zaman lafiya. Wannan sanya wani ya zo min muhangwal ba kuma ya gaba da ke. Gaskiya ne wannan. Ba da mu ai a kwana a tashi ba wuya kamar gobe ne. Ne kawai a sama ta wata da riwa ne ko sai. Madina. Da Allah ina son na ganta minti. Ba damuwa, ba damuwa. A gaskiya ba inda zan ci. Ha, karki ya ga Fadila. Dan adam daraja ne da shi. Allah ya karrama dan adam. Ki yi hakuri ki je ki ji abin da zai faɗa miki. Ai ba ki san me ke tafi da shi ba ko? Ki je ba matsala. Ni amince. Allah sarki soyayya ruwan zuma wannan fa tsohuwar masoyiyarsa ce amma kuma kun ga abin da ya faru a yau. Rayuwa akwai darasi a cikinta da kuma kalubale. Fadila. Ina jina amma ba ci kallon. Ban da bukatun. Fadila na san zaki mamacin gani na abokan gidanku. Wannan lamari ya bayyana kansa cewa
baki da laifi cikin lamarin nan. Ki haƙuri, yanzu magana da nake miki hankalin Hajiya in yayi dubu ya tashi. Tana nan za ta zo ta baki haƙuri. Har ina gaggawa in zo gurin ki amma ita ta fi ni damuwa na in zo in baki haƙuri. Ki haƙuri Fadila. To alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Kuka gane cewa ba ni da laifi a cikin wannan al'amari. Na gode da Allah ya bayyana gaskiya. Ba damuwa. Insha Allah komai ya wuce. Alhamdulillah. Na gode Fadila, Allah kuma ya saka miki da alheri. Ta ai gaskiya ɗaya ce kuma duk inda aka yi nisa sai ta fita. To alhamdulillah. Ba damuwa komai ya wuce insha Allah. Alhamdulillah. Na gode Allah saka da alheri. To shikenan. Bari in je kaga na bar ba ku ko? Ka san mijin da zan aura ne. Ya kamata in bar shi kaɗai. Allah sarki dama Allah subhanahu wata'ala ya yi gaskiya duk lokacin da wani al'amari ya same ka to in dai kai haƙuri to sauƙi yana zuwa an mata ƙazafi a lokacin da take tsananin buƙatar zama da mijinta amma yau ga abin da ya faru yana buƙatar ta ita ba ta buƙatar shi. Na'am. To ta ne wa yi wannan dan na ga kamar yanayin ki a ɗan canza. Tsohon miji ne ya zo bani haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ciwon abinci duk wasu abubuwan da suka faru ba kuwa a ce to insha Allah kuma na gode wa Allah da ya nuna musu suka fi ciwo to in ga hakan ya fi sai ka da yi Allah godiya da Allah ya tabbatar da gaskiyar nan ba kuma da magana mutum da wasan ta wuce ba wani magana su ba gaskiya Allah da nan da rana ita yau komai zai zo to kai da nake cewa dan ƙara santi da wa ya faɗa zan iya tafi to abin da ban ga me shi ya siya a cikin gida to ko haka ba tabbas lokacin da kai rayuwa zuciyar ka tsakani da Allah Fadila tabbas Allah ba zai kwantar da kai ba wanda ni kaina abin ya bani mamaki yanzu mun zo mun gane cewa yarinyar nan ba ta da laifi ni ma kuma na shiga cikin matsananciyar damuwa idan ban mai da Fadila ba zan ji daɗin rayuwata ba kan Allah ka taimaka mu to banda abinka malam yanzu fa maganar da ake yau a wurin mu saura sati guda da ita to kuma ana magana aure saura sati ɗaya ka zo kana min wani maganar wai in haƙuran baka ka mai da matarka to ni kuma in yi yaya na yadda inda a ce an ɗaura ni kaga ba zan ci karba da matarka ba mai da ke faɗa ba a yi ba za a yi ne ni kuma haƙiƙanin gaskiya rayuwa ta za ta shiga cikin wani hali in ma rasa ni ne za a iya yi saboda abin da nake ji a raina ba daɗi kuma a shirye nake daga naira 1 zuwa miliyan 5 idan ka kashe wa Fadila a shirye nake da biya ka dama da abinka ni dai ina son ka taimaka min don girma Allah in kai haka ka taimaki rayuwa ta ci gaba ɗaya a gaskiya ba zan yadda ba wannan maganan ba ta yi min ba dama baka kishi na baka so na wallahi ba haka bane Fadila wallahi har ga Allah ina son ki amma na duba ne yadda rayuwa Alhaji Kabiru take idan har bai aure ki ba to zai iya shiga wani yanayi kuma na san cewa har ga Allah wallahi tallahi karki ji tsoro ne na san kin bi san Alhaji Kabiru me yasa ka ce haka kada ki manta kin bani labarin yadda zamantakewar ku ta aure ta kasance tsakaninku kina san shi yana son ki ba a san ran ko ka rabu da juna ba kuma fa kar ki manta kun dade da shi kun shaku kin san halin shi ya san halin ki ni ko yaushe kika sani duka yau watan mu nawa da haduwa na sani amma ina son ka bari wannan magana Allah ya sa ka shi asali ma ita ta ce min na bi umarnin mahaifiyata suke to Allah ya sa kan dai shi ya fa alƙawari shin zaka iya sadaukar da soyayyarka da kake ji nagode Allah ya baka wadda ta ninka ta so dari lallai wannan abin da kai mun ba abin da zan ce sai dai in taimaka addu'a a bangaren soyayya Allah ya baka mata ta gari kaman Fadila
Zabin da nake so na faɗa miki duk abin da na kawo gidanku nan magana aurenmu da ke na mafar miki har ga Allah. Baya ka kai ma Alhaji Kabiru ba na buƙatar komai daga gare ka. Duk abin da kai niyya ka ce za ka biya koya ba na buƙatar komai daga gare ka. Na yi wannan abu ne don Allah saboda ka ba komai. Allah ya musanya abin da ya fi alkhairi. To shi kenan, mun gode. Na gode Alai Mustapha. Allah ya saka maka. Allah ya baka wadda tafi ta su ɗani. Min amin. Wannan abin da kai masu sai in taimaka ne. Allah ya baka na gode ƙwarai. To Fadila bisalam. Gaskiya Fadila ta kasance mace mai sa'a domin kuwa dukkan masoyan nata sun kasance mutanen kirki ne, domin kuwa mutumin kirki ne kawai zai iya sadaukar da soyayya ba tare da ya ji wani abu a ƙasan zuciyarsa ba. Wannan soyayya mun ba a tsaye ba mu tsira da komai ba umma. Yanzu duk a ire-iren wannan kuɗaɗen da na dinga turowa yanzu ba abin da muka tsira da shi dubbo kaya cinye. Ke dai bari Sira. A gaskiya ni ma nayi nadama wannan al'amari da ya kasance. Ki dai duba ki ga irin wannan kaddara da ta hau kanmu gashi mun tashi a zero. Wallahi umma ba wata kaddara ni wallahi tallahi kin riga kin cuce na rantse da girma Allah. Ina can gidan hankali na a kwance in ci mai kyau in sha mai kyau in kwanta inda raina yake so amma umma yana so na baba ya so na baga baki ɗaya kin firgita min rayuwa wallahi tallahi ni ke kika cuce na rantse da girma Allah. Yusra a matsayina na mahaifiyarki kike iya buɗe baki ki ce na cuce ki? A duk duniya kin san babu wanda ya fi ni son ki ji daɗi a rayuwarki. Dama sau nawa iyayen suke cutar da 'ya'yansu. Kaddara ce ta riga fata. Dama san zuciya bacin ta. Atuli makhluqi na fi ma. Sai dai me hakuri. Wanda ya hau dokin kwaɗayi dole ya sauka a tashar wulakanci. Hanyar da kika dora ta ba hanyar Allah bace ba hanyar manzon Allah bace. Gashi dai an daura aure an yi biki sun dawo cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Badila, muna yi musu fatan abubuwa da yawa sun faru a baya wanda ba na fatan a ce nan gaba sun sake faruwa. Kuma ya ba su zuri'a. Saboda haka ki haƙuri, ki yafe mu. Ya ci gaba da haɗa kan Allah kuma ya miki albarka. Da kuma mahaifiyarsu. Kabiru, ga Fadila na, ka riƙe ta amana ko bayan raina idan ka saba mata ban yafe maka ba. Azuba kuma insha Allah. Saboda haka yanzu abin da nake so in gaya muku gidana da na gina sabo da 'yan haya zan zuba amma yanzu na fasa zuba 'yan haya ni zan tashi daga nan in koma can saboda ba na so abin da ya faru a da ya sake faruwa ba kuma tambayar ku ne ko shawara nake nema ba gaya muku ne saboda haka kan wanda ya ce min komai. Kabiru rufe mana da addu'a. Allah ya saki shiga sa'a. Amin. Allah kuma mu ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe mana dukkan wata fitina. Allah kuma ya sa. Yusra dai an sake ta ta koma gidansu kuma ta fara rigima da mahaifiyarta tun kan a ci Talata da Laraba. Kuna ganin cewa zaman lafiyarsa zai ɗore ko kuma wani hali ko yanayi Yusra za ta shiga? Shin wani za ta aura? Shin wanda za ta aura ɗin wane ne? Ya kai Alhaji Kabiru ko kuma bai kai shi ba? Ko shin ma ba za ta yi auren ba? Za mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku don mu ga mai zai faru a rayuwar Yusra da mahaifiyarta. Ka zuwa. Wajen Allah. Barkan ku da yi. Da baka da. Na gaji Alhamdulillah. A shigo. Insha Allah. Allah so nake a wanke min motar nan. An gama. Amma gaskiya ba zan jira. Ba ku ita a wanke ta sosai da Allah. Ka fita sosai. Ai karka da ba mu kana yauwa. Wanda bayan awa biyu a kai. Bayan awa biyu? Kake kan. Ba dai a wanke ta ko ina da ina. Sai na. Ya mutum zai hamdala kuma sai an tume shi. Ya wannan wani irin ganganci ne cewa aka walar da jasa su ba ruwanka.
magana ka tana kan layi tunda aikin muke ta jira bari in kwaso kayan aiki. Abin alfahari ne a koda yaushe a samu matasa na yin ƙoƙari wajen neman na kansu, musamman wajen gudanar da ƙananan sana'o'i irin su wankin mota da wankin babur da kuma sauransu. Domin kuwa idan har sun riƙe sana'arsu da ƙima da mutunci, wata rana za su tsinci kansu a matsayin waɗanda suka mallaki wani abu na duniya, waɗanda kuma suka tsaya da ƙafarsu za su yi rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi. Amma kuma idan suka yi amfani da sana'arsu wajen hawa motocin mutane da yi musu ƙarya da neman mata a ciki, lallai ƙarshensu ma ba zai yi kyau ba, sannan kuma za a iya jarraba su da wata gagarumin matsala da ba za su iya tare ta ba. Yanzu a wannan shiri kamar yadda kuke kalla, wani ya kawo wankin mota, amma kuma mai wankin mota ya ɗauki mota ya fita da ita domin ya je ya yi ƙarya wa mace da ita. Shin kuna ganin abin da ya ɗin nan ya yi daidai ko kuma me ke faruwa? Sannan kuma wannan shiri zai nuna muku wata izina ga mata waɗanda ba su da buri da ya wuce su ga namiji a cikin mota ba tare da sun san wace irin sana'a yake ba, su ringa kumbura kai suna fasa kai suna ganin cewa sun samu wani babban attajiri ko kuma wani babban mai kuɗi. To ba duka ne aka zama ɗaya ba, wasu da yawa aro ababen hawan suke da sitirar da suke sawa, siyo mata ƙarya, sai bayan sun yi aure a gane wane ne namiji. Kai daɗe. A'a, yusi. Don Hajji Adamu. Me kala-kala wannan kuma mai zafufa. Wannan ai ce ta zo. So shi sa na ga to ya kamata in fito da ita dan jita in jiya take tukuna. Gaskiya ne. Motan fa ta tafi da ni in gaya maka. Ni daɗi na da kai akwai zafafan motoci. To ko ba miki ta ne? Da na ji daɗi. Ai da na warwasa a gari. Karki damu. Ni da kike gani na mota a guri na, siyan mota kamar siyan gyada ne a gurin talaka. Ni ba wani matsala ne a tattare da ni, in dai mota ce. Matukar kina tare da Alhaji Adamu mai kala-kala to baki da matsala. Mota wadda ta wuce wannan daraja sama da su 60 zaki hauta, in dai muna tare da ke. Baki da. Ikon Allah. Ai da haka in gaya maka kake cikin raina. Kina nufin dai nayi kudindina nayi tsalle na dira a cikin zuciyarki. Ai baki da matsala da yanzu. Akwai matsala. Kin gani akwai mitin da zan yi da irin hamshakan 'yan kasuwa na garin nan gabaki daya. Sun matsa wai suna so irin za su sa hannun jari a kamfani na. Ba na so amma sun matsa bayan da zan yi dole kawai kar mutum ka zama kamar shedan ana ta cewa a zo ayi kana cewa kai no so kawai dan haka na ba su dama zan je zamu mitin da su ne kin gane kuma awa ɗaya na ba su nan gaba yanzu za mu je mu zauna daga zuwa sai tafiya ne gaskiya karki damu zan dawo da dare mu je mu sha ice cream ne kin gane yanzu just irin 2 to 3 hours irin mun gama mitin ɗin zuwa dare sai in dawo kawai sai mu tafi. Da gaske za mu je shan ice cream? No, kin san bana miki ƙarya yayi. To shikenan. Ka san fa kana nan din zuciya. Rayuwa kenan tun kafin a je ko ina an fara karɓar abin da aka shuka. To ita fa rayuwar nan abin da take ba iya fa abin da ka shuka za ka girba ba, ninkin abin da ka shuka shi za ka girba. Domin kuwa kai ka zuba iri, kai ka zuba taki. Gashi dai ta samu ɗan ƙarya tantagarya wanda dab yake da ya destroying ɗin rayuwarta, ya ɗauko motan mutane tana masa kallon wani attajiri ko kuma mai kuɗi baya ga waccan damar da ta zubar ko kuma in ce ta yi wasa da ita. Mu ci gaba da kallon shirin mu ga abin da zai faru a wannan tasha tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Shi kenan ba gashi nan zo.
Ya Alhaji. Afuwa Alhaji, na barka kana jira. Amma dai ya kaga mota. Mota ta yi. To alhamdulillah. To bukata ta kenan. Wato Alhaji abin da ya faru ne wannan motar bai dace a ce iya wankin mu na nan gurin kawai za a yi mata ba. Dan haka na tafi can head office din mu. Ni je aka yi mata wani polish ka ganta yanzu yanda ta dawo. Tai kalla ita. Kamar yau aka fito da daga cikin injin gerata. To ai shine nake ta tambayar abokin aikinka. Ina aka kai mun mota? Yayi mun shiru. Ai ba shi da amsar da zai baka saboda a lokacin da na fita bayan yayi sallah yana cin abinci to ni kuma sai na zabura na tafi ina so saboda in bitin time in zo da wuri to kuma Allah da ikon sa sai aka dan samu tsaiko a hanya amma dai amin ahuwa ni dai bukata ta in faranta maka rai kaga mota dai ta same da ake da bukatar ta ba komai ai mota ta yi kyau sai kyalli take yi to alhamdulillah ta yi buja ciki ta alaji gashi nawa ne kudin naku nace ai mu da kai ba ciniki ai inda duk kaga dama ka ba arjin kace mu ji Allah ya mana albarka mu alhamdulillah kawotan da aka yi muka yi aiki da ita ai alhamdulillah ai abin nan yanzu dai ga 2000 laji 2000 yi warai ko to Allah ya kare girma Allah ya kare girma sai su kalaja Allah ya tsare kalaja dai yani kai kana da matsala ka bari mai a tuna ka a can kai ta kuma ai magana kai kan je can ita ce hanyoyin da wasu matasanmu ke bi wajen yi wa mata ƙarya. Yanzu dai ya ɗauki motar da ba tashi ba ya je ya mata ƙarya a matsayin motarsa ce kuma ta yadda. Shin za a yi auren ko kuma ba za a yi ba? Idan an yi auren za ta zauna idan ta gano ba shi da kuɗi, idan ta gano ƙarya ya yi mata? Wannan su ne irin tarin tambayoyin da ya kamata a jefawa mata masu kwaɗayin abin duniya. Domin kuwa tabbas ba za su tsallake ba. Mu ci gaba da kallon wannan shiri don ganin ya za ta kaya tsakanin Yusra da wannan kamar yadda ne baban miki ƙarya nata. bayani magana ta gaskiya maganar aure ce ta kawo ni ba maganar wasa ba. Tunda nake so daga gare ki dan Allah idan har kin san cewa akwai wanda kika fitar a matsayin wanda zaki aura to ki faɗa min gaskiya sai mu taya ki da an tafi ba sai na ɓata lokaci ba. To maganan gaskiya ina da manewa, amma ba wadda na bashi daman turo magabatansa. Wato dai kina so ki ce ni ma yanzu na shiga cikin sahun masu nema kenan. Ƙarai kuwa sai ka zage dantse. Dan ka san mace allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Allah ya sa wannan rabon ni zan take shi. Da wuri haka? Da abin da aka ce Allah an gama komai. Fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alheri. Insha Allah sai a yi haƙuri da ni. Kin san an ce maso ɗinkin sarki. Sun da gari ta kowane lokaci tun da mun shiga sahun masu nema. To a mai da mutum gida. Na gode ƙwarai. Dama an ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Fa shi nake da kai. Shekaran jiya da kace min za ka dawo. Ita kuma wannan ita ma Allah ya ba shiru baka dawo ba. So Yusra ke domin kuwa bata gode wa ranar nan wato abubuwa ne na zama very busy saboda yana ta meeting kuma mu tashi ba sai wajen 12 kuma ni idan muna meeting musamman irin yadda nake meeting da manyan mutane to gaskiya na kashe wayata ne. Zan ƙara maka da cikin imomina don kuma ka kafirce yanzu dai ba gashi na zo ba godewa zan saka maka da azaba. Yanzu dai ba wannan ba ina son mu je ka kai ni ka je ka siya mu kaza na irin butulcewa Allah subhanahu wa ta'ala da suka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya me faru? Wato wata gagarumin mantuwa ne sai yanzu na tuno da ita. Abin da zamu yi bari in koma ki jira na gida zan koma idan na gama da uzurin idan na dauko sai in biya ta gurin kawai sai in to miki da shi sai miki take away kawai sai in ka miki ba matsala. Shikenan kada ka manta. Ba zan manta ban Allah sai na dawo. Sai sweetheart my darling. Sai kiga ganin na kuma dawowa ko? Wallahi duk mai son tsuntsu shike bin sa da jifa. Idan ba gani ne na raba ki da gidan nan ba ina samu sukuni ba. Au to kai so kake ka raba ni da gidanmu? To na ki. Ai kuwa sai na raba ki da gidan nan sai dai ki zo da ziyara. Oh haka ma ka ce? Warai kuwa. Kina mamaki ne? To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Addu'a kawai ita ce abin. Ni zan koma insha Allah. Da wuri haka?
Ai ba komai, in dai ba ƙarya zan gaya miki ba abin da zan faɗa, ina faɗa. Ko? Dan san ya cika yawa sai dai ai ƙarya. Haka ne to. Kin gani? To, sai mun yi waya ko? Wannan shiri ɗauke yake da wasu darussa da ya kamata mu ɗauke su. Na farko, yana nuna mana cewa duk lokacin da Allah ya haɗa ka da wata ni'ima ta rayuwa, to ka yi haƙuri kuma ka gode masa kuma ka bi wannan ni'imar a hankali. Amma kuma duk lokacin da ya baka wani abu ka ƙi gode masa, to tabbas zai jarrabe ka da wani abu. Mu ɗauki darasin da yake cikin wannan shiri domin mu rayu cikin nutsuwa da kuma aminci da kuma irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu a matsayin rabonmu. Kar mu hangi rayuwar da wani ke ciki da kuma irin abin da wani ya mallaka, domin kuwa hakan ka iya zamar mana babbar matsala a rayuwa. Bai Allah. An wale. Zan dan mota ne. Wata mota wannan mota? Wannan motar ma. Ka ga malam ina mai motar? Mota ta ce. Ka ji ƙarya. Irin ku ne irin wanda ake aika. Ku zo ku dinga raina mata da hankali kuna cewa motan ku ne. Ka ga malam wannan motar saurayi na ce Alhaji Adamu. Ka gane? Don haka idan shi ne ya aike ka sai ka gaya mu. Don Allah dai ina mai motar. Yanzu kira shi a waya. Ni kan zan kira shi. Irin ku ne wanda ake aika din nan. Zan ga ƙaryanka. Hello? Hello, baby na ya aka kina ina? Ka ga yanzu haka na zo ta anguwa. Naga motar ka sabuwar na wadda ka zo da ita guri na wadda ka siya kwanan nan? Ina jikin mota, ina tsaye a jikin mota sai ga wani dan raina hankali ya zo wai motar shi ce. Haka suke yi daga aikensa. Haka suke sai su dinga cewa wani motar ce yana ban shi. Dan raina hankali karɓi waya. Assalamu alaikum. Yalla bai. A ranka ya dade. Adamu ne maimakon yankin mota. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yalla bai karfa min asiri. Dan Allah, dan Annabi karfa min asiri. Dan Allah kai hakuri. Kai hakuri yalla bai. Karfa min asiri yalla bai. Dan Allah, dan Annabi abita yanda take so yalla bai. A taimaka min dan Allah. Uba nake mai gida, ayi min afuwa. Ka ce mu shekai ne gida. Okay, shikenan ba shi wayar. Ranke daɗi, yalla bai, dan Allah, dan Annabi, dan kaunarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ya fi duniya da abin da yake cikinta, albarkacinsa muke ci, ka rufa min asiri. Ina da kake gani kanta akwai haka, akwai matsala kuma aurenta zan yi, kuma ita aljanninta na motoci ne idan ba motar nan. Yalla bai in ka taimaka kai ma kai jihadi, yalla bai zaka taimaka a raya sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba ai hakan bane akwai damuwa, ka taimake ni ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi akai ta ai mata haka. Yalla bai ne maka alƙawari daga nan wuta uku zan yi ina wanke maka mota ka fes tai kal tai ras da ita kuma ba ko sisin ka yalla bai har ƙasa zan rika shiga ina zakuro duk inda datti yake sai na cire shi har na cikin inji ne zan yi dunkule in shiga ciki in feso shi fito waje da wadda ta fito haka zan dinga maka yalla da Allah da Annabi ka taimaka min yalla bai ka rufa min asiri a mun wannan alfarma dan Allah dan Annabi kai ta dan Allah dan Annabi duk abin da za ta ce ai hakuri toshe kunni in an ji ayi ba a ji ba ka gani ka gani yalla bai ka ji ka iji ka taimaka kai mai taimako ne yalla bai zan ba da gudunmuwa ni ma insha Allah a taimaka min yalla bai an gama yalla bai bari na kai ta Narinya ta taro min mace. Allah ya rufa min asiri, Allah ya kwace ni. Kai wannan masifa har ina. Alhamdulillah amma tunda nayi maganin matsala. Na zama Messi, na zama Cristiano Ronaldo. Na ci balan da o. Sai mu tafi. A ranar hankali. Wai ni ba na hanya in wuce. Allah mutum malam ni sauri nake ina da gurin zuwa. Bandaru, na ce ina kuka?
babu aiki, babu wahala. Duk wani abu da kika san zai stress na jikaki. Dan da wannan baby ko ma waye ko ma wace ce ba na san abin da zai taba su. Ranar ka yau gaba ki da ranka a baci. Su da dole ne a baci saboda halin ɗan kwangila su gama mana gidan. Wannan dalilin ma yasa nake tunanin anya ko ba daga bikin nan za a yi ba. Ba dai. An riga an gama sanar da biki an shirya komai da komai kuma kawai sai a daga? Gaskiya ni dai ban yadda ba. Yau yanzu yake so a yi. Saboda gaskiya ni na fi son na aje ki a babban gida inda kowa zai wala amma in kina ganin za ki iya zama a karami din sai mu zauna tunda na da kananan gidaje da dama sai a sake a ɗaya kawai mu zauna kafin su gama mana wanda muke tunani. Ba komai son zauna wallahi kafin a gama mana babba muna ciki idan aka gama sai mu tare a babban gida. To shikenan ni da ma ke nake ji gaskiya. Tunda kuma kin amince ina ganin ba matsala sai dai amma ina so ki gane wani abu ni duk bishashata da kika gani to a nan ni zan yi bishasha amma harkar biki ba na so wata bid'a ta ratso min cikin biki na ina so a bikin nan salin alin a yi a gama in yaso in kin shigo gidan sai ki gane wa kika aura sai ki ji daɗi mai gaba ɗaya. Ba ƴan labai yanzu kamanka ina da kamanka a ce ba za a yi shagalin biki ba a yi face-face a tara ƴan uwa da abokanan arziki su shaida ba ƴan labai. Ke hakuri Yusra ni ba haka tsari na yake ni ba na son bid'a fa kullu bid'atin dalala fa kullu dalalatin finnar ban yadda da wannan tsarin ba. Kawai ki bari a yi biki mu so muke aure ya albarka ya daraja an fahimta. Shi kenan man da ba haka na so ba kaga dole in yi biyayya. Alhamdulillah haka kike so ki fara biyayya tun daga nan dama an ce charity begins at home so kin fara tun daga nan so ina ganin ba matsala kawai za a yi bikin mu ba tare da wani ya san ma me ake ciki ba kawai mu tare a yan kananan gidaje na kawai sai mu da a ciki na dai mu dan takura saboda ni na saba in ga gida a buɗe a wala su amma ba wani matsala kawai mu dan zauna nan ba matsala insha Allah idan muna ciki kaga sai mu koma babban yawwa inda za a warwatsi saboda can ina so haɗa filin su kuwa da kai su zan baci ni fa ban gane ba ina ta cewa ka tsaya ka ji magana nake maka ni fa ban gane ba kwanan in ta muka magana ba ka san ka saurare subhanallah su da ca nake na ga miki kin san uzuri gare ni so nake fita na ta sauri sai ki ta tare ni amma ka san yau ne na ce maka ran da umma za ta zo gidan nan ba na gaya maka ba yau ne umma za ta zo cikin gidan nan wai tsaya wannan ita umman nan taki ba ta gaje da zuwa unguwa ne fi sabilillahi nake idan na lissafa daidai daga lokacin da muka yi aure zuwa yau akalla a kasara ta zo gidan nan ya kai sau 5 fi sabilillahi akwai lokutan da ba a so mata su rika zazzarin tu suna zirga-zirga a cikin gari akwai matsala malaiku ididdiga mutum takunsa suke idan abin alheri ka je sai a rubuta maka idan sharri ka je sai a rubuta da haka gwara ma ta zamanta a gida man ta rika huta fi sabilillahi yanzu mun ta wace kake cewa yanzu ki diddiga ma kake mata na zuwa gidan nan yanzu har ka mata ki diddiga zuwa gidan nan ta kai sau 5 to abu ne na wa'azi ba wai magana kididdiga bane akalla a kasar gwara a gaya mutum da abin da ya kamata ya yi abin nana ni yanzu to dan za ta zo me sai an gaya mu menene dalilin tsida ni ta zo gidan nan ya fi so a kirga in za ta zo sai ka ce wanda za a yi biki sai an yi shela menene yanzu matsalar ni yanzu dan kuɗi nake so ka bani hannu saboda ina son dan mace sai kafin ta zo gidan nan naga baba kice ita ya kamata a ce ta ka miki wani abu ko ba haka ba kuma amma a ce da san za ta zo sai an bada wani abu yanzu har nawa zan baki 10,000 katalin ta ishe ni 10,000 a'a ba zai yi ba za ki samu 10,000 ba yanzu kin san ina da matsala ta gyaran mota ta ita zan je ne abin nan ko ba haka ba motar nan kin san yadda take mota ce wadda take computerized sai an saka ta a computer ta auna ta yi scanning ɗinta gabaki daya jangwali daya karza ne idan aka mata guda ɗaya idan ta shiga computer sai ta ci 500 kin ga akwai matsala don haka ni yanzu kuɗi ba su iya rika fita daga aljihuna kai tsaye ba tare da ina san da dalilin wannan ɗinsu ba 10,000 nan za ta tushe ta kafafofin da a cikin motar nan ko ba haka ba idan kin sakace da nake matsalewa nake sakace da shi a cikin motar nan idan ba a yi programming ɗinsa an daidaita shi da cikin motar nan ba baya aiki a ciki idan ka saka shi a dadashin ka sai dai makalkali ba zai fito ba da haka kin ga ita dole za ta ci kuɗi a dinga yin hakuri to shikenan da ko bai kai 10 ba dan Allah ran annabi ko 8,000 ne ka bani kin ga ki yi hakuri idan na je na dawo abin da ya sawaka a zuwa abin nan dan naman miya ne dai dan waye dai za a kawo a bari fa motar nan fa idan fa bata dade dai fa ba fa nutsuwa a yi hakuri kuma fi sabilillahi akwai irin lokutan da idan aka shige gamo ake yi tsakani da Allah da san samu ne ba sai ta zo yau ba a bari sai ranar da aka shirya zuwan ta zo ko ba haka ba idan baka son zuwan ta gidan nan kaga sai in buga mata waya sai in ce ta yi zamanta ni dai ban ce sai an mata waya ta abin nan ba amma dai da dai an rika sani idan za ta zo a rika sanarwa a rika ba da notice kuma ziyara da fashi tana da soyayya ko ba haka ba amma kullun akai dina akwai matsaloli ni bari fita to ni da kawai a tawo min da nama ne ko ya fi kwanciyar hankali ba sai an rika cewa aka kaza sai na dawo na fara ba ni ba
ban fa gane ba ta wannan. Dubu goma kawai ta zame min jaraba? Kai, wa iya zubunta ni da wallahi ba na gane ma al'amuran gaba ki dai wallahi. Assalamu alaikum. Sallah, musulmi da za a yi sallah sai a nan. Kin ga. Ko dai yanzu ina nan kyaki na ji. Da shi nan abin da nake so da ke, na ji labarin an ce uwarki ta zo gidan nan. To fa na san matsalar ta. Kaza ce ga ta nan, ina da buƙatar ta. Ina so a min farfesun ta kafin abin nan. Saura kuma ki dafa. Ki kwashe fiye da rabi ki bata ki bani da baka-biki da haka saba dan a tarihi ban taba jin kwalaman miya irin wannan babar taki ba shi yasa na ajiye daga nan saboda haka ba sai na shiga da shi daga ciki ta gani ba ma ta sa rai in kika san akwai inda barin da zaki daga nan ki canja musu guri ki in ta kama fa ni karki dafa abin nan sai ta bar gidan nan fi sabilillahi saboda na tabbata an ta ji kanshi sai ta ci kin gane saboda haka gashi nan ki tashi ki adana sa a wani gurin shiga yanzu dole ma ba ni ba zama a gidan nan fita zan yi sauri Allah da kin idan ina jiran ki a ciki aikin aiki ta kai kenan. An dawo? Ana ta aikin ne a ciki? Yan mana ina kicin girkin. Wai tsaya, wai wa na bari a wajen. Mun mace ma da baka gaishe ta bane? Subhanallah, an samu matsala shi sa nake ta tunanin na gaishe ta ko ban gaishe ta bane ne? Allahu ya alamu. Ina tunanin dai kamar kusan haka. Ina zuwa. Ina ta da wasu wasi ne da alamun ban gaishe. In to ina son ce kuma. Ake yi da kalli? Bai gaishe ki bane? Ni da ina jin saboda bai gaishe ni bane. Sai goye fice kunya ake ji. To yana ka kuma bai gaishe ki ba umma. Sai ba ki ga saboda san ledar ma anan ki barka. To, ikon Allah. Me to a cikin? Na zo sai ni. Ba, dan ya kata ce ba. To kin san wani abu? Ni yanzu abin da za a yi kin gane? Tashi zan yi tafi gida na tuno da wani abu. Abin duk da yake cikin ledan nan maza ki je ki rabo shi bi ki kamun rabi wuce da shi. Ba za ki sai a dafa ba. Da rabo ki kamun rabi. So ki je gida ki sai a ta. Na ga miki tafiya zan yi. Kenan. Maza mu shiga. Nan me tafiya ta. Kawai sai ka ji na yi maka waya na ce ka zo. Hankali na du a tashe na ce to lafiya? To, lafiya ba lafiya ba. To me ke faruwa? Dama abbanmu ne ya ce in sanar da kai ka sake zuwa wurina. Allah faɗa yake ban yarda da wannan magana ba. Me yasa ka ce haka? To saboda na san shi dattijo ne kuma in dai ba wani matsala ya gano daga gare ni ba dan me zai ce in daina zuwa? Dama cewa yayi gobe da safe idan Allah ya kai mu kafin ya fita. In ka samu lokaci ka zo ku yi magana. Yanzu na ji magana. To alhamdulillah. Insha Allah kuma goben zan kokari na zo. Insha Allah. Saboda kin san in ka ji kiran manya to da magana. Sai dai Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi kuma mu ga alkhairi. Amin ya rabbi. Yawwa. To amma fa ki sani idan na zo ba ruwana da ke ba gunki na zo ba gunsa na zo dan ma kai ki ji an ce na zo wai ki ce za ki zo safiya ce ba ruwana da ki. To ni ina ruwana sai da safe. Da shi kenan sai gobe insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To, yawwa. Na gajiya. Na gajiya. Mun kun sabani. To, bayan lai? Wa da dawa. Isra mana. Amma kuwan haka ne Isra bata kyauta min ba. Sai da fa na kira ta a waya na ce mata zan zo gidan. Ta fa san da zuwa na. Kuma yanzu in zo a ce ta fita? Wato matsala aka samu wata makociyar mu ce ta haihu. To kuma irin suna da kusanci sosai da ita. To shine sai ta je mata barka. To kuma sai aka samu aka siya shi asibiti sai na ce kawai ta bi su gaba ki saboda abin da yake tsakanin su. Sai suka tafi. To kaga ni fa tafiya ma kama ni tai dole domin na so in dan daga saboda ba zai yiwu danga zuwa gida ina cinye muku nama ba.
umma ba haka bane, ko wancan abin da ya faru aka sai aka samu. Ita wannan mai haihuwar da kike gani, to kusancinsa da shi to na san halinta, to ita ma haka ake ce mata umma, to na dauka ita ce shine kika tana ta koro waɗannan bayanan aya ma ba da ki nake ba. To yanzu bari in kira ta. A'a, ai ba za ki same ta ba. Ai ba caji a wayarta. Wayar ce ma dama aka fara samun aka siya, shine dalilin ma da yasa nace kawai su tafi ga baki ɗayan ai. Wayar tana ciki ne man saka caji idan an kawo ta. To yanzu dai a takaice sai dai in koma. Hakuri zaki idan ta dawo sai in gaya mata ciwar gashi ne. Na, shi ban Ai na ce abun nan. To sai dai To ne mai ina na je ne. Ya kai ne umma. A gaskiyar magana mijin nan naki bashi da kirki, abin da yake kwata-kwata baya kyautawa. Ni dai na fuskanci raini ya shiga tsakanina da shi. In kamo hanya in zo ka tsaya na ilahi ka ce wai sai dai in koma wai ba nan? Cewa ai fa ba nan. To ni ina na je ai ina cikin gidan nan ni ko waje balle ko ba yanzu jin murya ki ne fa ya fito da ni fa. To fa ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ko me yake takama da shi ba yadda za a yi raba ni da yata. Ko dan karuna ne shi akan dukiya dan yana takama yana da wani abu, ba zai hana ni zuwa in ga yata ba fa. Umma bani da shi wallahi tallahi zai bani shari. Dole ne a dauki mataki. Yi hakuri umma zo mu shiga ciki. Hada ne a dau mataki. Sai gane shayi ruwa ne umma. Kai ki kai ji hasken hana ki zuwa cikin gidan da sai ko umma tun ina gidan can tare muke a har umma shigo. Tunda yaro ba shi da mutunci. Han uba kare kofa yake babbakewa yake ba zan shiga cikin gida ba. To ai dole ko ni ka gayyato tun da ka aure iyata. Wa umma ne kin san meye ne wannan mijin nawa? Wallahi tallahi umma ne dai kawai abin da na fahimta dan ƙarya ne. Kuɗi wannan tsabagin kuɗi wallahi ban taɓa ganin sa ba a hannunsa, naira 5,000 ban taɓa gani a hannun shi ba. Kullum in kin gan shi da kuɗi ba ta wuce 1,000. Wani lokacin ma baya kaiwa 1,000. Sai ƙarya ATM ɗina ya makale, sai na je ATM kuɗi, sai kaza. Ha! Subhanallah. Ba shi da komai kika ce? Wallahi umma abin damuna yake a cikin raina. Ki ce dai ganin kitse muka yi wa rogo. Ijan. Lallai tsuguni ba ta ƙare ba. Kin dai gani sai gidan. Amma babu komai, ba komai da kika sani sai wannan gidan. Amma dai gidan nasa ne ko? To ya daga mun wace wannan shi ne. Ba she kaɗan kusurwa mu gaje gidan. Tunda abin nashi tsiya ne ya shirga mana ƙarya ya ɗauko ki ya kawo ki bashi da komai ko za mu ɗauki mataki a kansa. Wallahi wanda a ɗauka. Amarya ba kya laifi. Yanzu dai abin da nake so ina so ɗan fita ne ɗan gagari ko ya. Ni dai wallahi gaskiya ban yadda ba, mai haka daga yin biki ka fara fita, ina laifin ka bari sai an yi sati ɗaya. To sati ayayya banda abinki in ma na fita duk inda na je dai ai zan dawo gidan in tarar da ke ko ki yi haƙuri ba daɗewa zan ba, awa 5 ce kawai. Har awa 5? Gaskiya ni sai dai ka rage awa 2. To na ji zan yi awa 2 shikenan, ni dai samun ɗan fitan da yanga gari gaisa da yan uwa da abokan arziki awa 2 ko ba matsala. Me yake so a to miki da shi? Tabbas labarin wannan shiri akwai wasu darasa a cikin sa, ku ci gaba da biyo mu dan sa. Daɗin naman ɗan dare mai nama. To ba damuwa, insha Allah ina dawowa zan biya ta IBB sai in siyo miki. Kenan. Allah ya bada sa'a. Ba da wani abu ko? Ba komai. Hawa nawa ma kika ce? 2. 3 ne. A'a ni ban yadda. To ba shi 4. A'a wallahi. To ba shi. To bari in dauko gale in bi ka. Ni to ai ba bi kika ce ba? To ba shi bi da rai. To Allah ya bada sa'a. Idan kuna mai ba ta buga mana kofa sai ka ce in aka bugu ɗaya bi ba isa. Ban ji wurin dillahi ai ba sake bane. Ado. Ban ji ba. Na ce kallon da kyau. Tun kuɗa shi da juna. Ni da kake gani na nan wallahi ba kan wallasa bane. Ban ji wurin. Ba kasar a ci a kwanta lafiya bace. Domin ni da gani nan wallahi kasar shuri ce. Kun ga ya tillashe ni sai barzo. Ban ji wurin dan Allah ya kare. Ba na so a ji na cikin gidan nan. Ka bari dan Allah dan annabi kai haƙuri. Maganan nan bana so ka daga murya makota su ji, mata gidan ma bana so ta ji. Dan Allah mu bar maganan nan ni ta kai. Ni ta abin nan. Magana ce Maladu. Zan ma yayi kuwa da ganganku. Gaba ɗaya in tara ilahirin mutanen unguwan nan su ji halin da muke ciki. Haka muka yi da kai.
haka muke da kai. Ai ko da ki dusu nan madade ne da ado din da adamun ai dude ne ko? Bare ko. To magana ta gaskiya na yadda zan baka kuɗi. Na yadda zan baka kuɗi. Gida yawa wajen zama. Yawa. To amma fa da sharadi. Kaga kuɗin nan rabi ka ce min kana da shi. Yaushe za a cika rabin? A'a ni ba baka da matsala in Allah ya da kafin shekara ma za a abin nan. Wata 3 ma ni da tarewa zaka ga. To kar ai haka da ni saboda wani lokaci ne zaka gani kamar bai. Yawwa saboda ni harka ta mutuncin ga ta dora da ni to akwai kuɗi. Idan ko ba kuɗi wallahi ba ni da mutunci. Saboda ka san ni rayuwa ta ba a garin da nayi ba. Yamma da garin nan namu nayi. Na san garin da ne rayuwa kwata-kwata ma za su yi sallah sai sun kallo garin mu. Ba matsala da yawwa ni ba ka da wata. Ka biya kuɗi za ka zauna. Amma idan baka biya ba wallahi zan iya watsi da kayanka. Zafi kai ka watsi. Ai baka sani ba kwanaki wani mutum matarsa tana naƙuda fa na watso maka kaya. Wallahi a tasi ta haihu matar. To ni ba za mu kai ga haka ba, ni sabon aure ne, ni dan Allah da Annabi gidan nan shine irin gidan da ya dace da matar da za ne. In ba irinsa ba za a iya samu matsala, ka taimaka min dan Allah da Annabi. Kudin nan zan cika, zan ba da 75 tana nan kinken. Ka bar ta dan Allah a rike iya haka a jira ni lokacin da zan aure. Sa dai wannan gemin ba wai na dan baka guri ka ajiye shi ba. Saboda ka san wasu mutanen haka suke ba kuma Allah sa ba gemu ne irin na yaran zamani da ake ajiyewa ba. Baka da matsala da ni. Yawwa to sai tashi cika kuɗi. Ba fa mai gida zaka samu ba. Ni zaka kawo kuɗi. Idan ka kawo kuɗi ni na san yadda za a yi. Baka. Idan baka cika kuɗi ba wallahi bakin ilahirin kafatanin kayan da ka zuba a gidan nan wallahi zan iya watso su kan kwalta, zan iya watso su kan burtali, zan iya watso su kan burji, zan iya watso su kan hanya wallahi kwararo wallahi sai na yi kuwa na tara maka bil adama na birni da na ƙauye na hanya da na kasuwa wallahi sai kowa ya ji abin da muke ciki da kai saboda ni ban da kirki ba matsala zan bayar zan ci na an ga mutunci na akwai kuɗi ko ba kuɗi zan ka kira ni ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai din sanati ke. To ai naji abun ne da yawa. Zan bayar Allah ya da harka arziki ce ta shikin. Zan bayar na yi da dokokin ka. To ado tun da kana da tabbacin ba haka muke da kai ba. Abin da nake so da kai shine tattare ilahirin abin da ka sani na ka kakab na cikin gidan nan ka kwashe shi. Idan na tashi dawowa wato a iya ilahirin abin da na koyo sai na zuma da sigari a baki na. Haji ko? In kunne ya ji, wallahi jiki. Turo min gemu kake ni kamar wani. Bunsuru sabon balaga. To, dan dai ka ce. Sadan ni ko take ido da ido. Ko ka ce ta. Gidan ka ne? Kai, na lafiya na ba gidana ban je ka. To, kwana uku. Naji. Allah in baka tashi ba. Butarka, robar wanka, kasko, masaki, sai na watsi da shi. Baka ji gidanka ne? Ba gidana bane, naji ba gidana bane. In takalmin ma bashi na biyo ka, baka cika min shi duka ba. Ai. Kun zai fasa mutane kai, Allah ubangiji sa da yarinyar nan bata ji ba. Na hada da musifa, ina san haka ke ba zan karbi gida a gurin ka ba. Kai, yau ka shi na gushi. Allah ya taimake ni, Allah ya sa ni yau wannan bala'i ne kai man jibar, me za a yi da kai? Adamu. Me kenan? Ba abin da ban ji ba tun daga farkon zance har zuwa ƙarshen sa. Dama Adamu wannan gidan da muke zaune dama ba gidanka bane? Tabbas. Isra yau kuma tusa ta riga ta ƙure gobe. Ba ni da dama da zan iya saki miki wata ƙarya. Magana ta gaskiya abin da kika ji haka ne ni ba ni da gida. Gidan nan ba gidana bane gaskiya fi sabilillahi. Yan wasu dalilai ne suka rika tasowa yanayi izo da dole sai da aka yi haka amma yanzu dai magana ta gaskiya dai ni sai dai in ce ki gafarce ni gaskiya. To me ya sana'a ka takamaimai me ya sana'a ka? To ni din akwai sana'a gaskiya akwai sana'a matsala ɗaya dai kawai dai ba lallai ki ji sana'a ta miki ba amma kuma dai alhamdulillah ita ma dai sana'ar ana samun amfani da ita domin ku da ita da aka yi abubuwan da aka yi aka samu alfarma. Magana ta gaskiya ni wankin mota nake. Wankin mota? Yanzu kana nufin kai mai wankin mota ne ka zo kai ƙarya ka aure ni? Ai duk motocin da kika ga ina zaburowa ina kawowa ina taho da su. Magana ta gaskiya na jama'a ne nake ɗaukowa da su nake zuwa ake dan miki yan abubuwa.
amma dai tunda Allah ya kaddara da yarga an yi auren nan na aure ki to sai mu rufa juna asiri a zo na abin nan ko ba haka ba. Ashe ko Angula za ta koma gidan tuntsaniya. Domin kuwa za ka koma bazawarinka in koma bazawarata. Dan dole ka sake ni in je in ci gaba da zaurici. Allah ya yi. An gaba ai su raba adawa ba. Ta yaya zan yadda bayan na san zaman gauranta kuma in sake da in zama zauri yanda muka ji daɗin zama aka zauna lafiya. Ai ba zan iya sakin ki ba. Ayya, kai ka san haka. Amma ni ban san haka ban gaya maka. Idan dai har gidan nan yanda na ji ma kunne na ba gidanka bane, to billahi lazi ban ga ta zama ba. Ka hakuri zaki. Ai ki zauna ki ta man zaman dare da tsawon dare ki ta man du'ai. Allah ya rufa asiri. Allah ya kawo kuma yanda za ki ciki koshi. Kuma abinda Allah ya ba mu na rabo, Allah ya raba mu lafiya. Zan mana ba fitakar wani gidan sai rabo. Ha. Ai billahi la ilaha illa huwa kai da kwanciyar hankali. Har abada a cikin gidan nan. Isra, tabbas mun yi babban kuskure. Gashi mun rasa tudun dafawa. Mun zo mun kasance a cikin nadama. Dama shi son zuciya, bacin zuciya. Sai dai mu ta istingifari. Umma, ni dai gaskiya ba zan iya zama da shi ba. Sai dai ya sake ni. In kara gaba. Haba Isra, so yake ai ta irga miki aure? Ai ba zai yiwu a ce kuma ki kuma kashe wannan auren ki ce za ki sake aure ba. Ai sai a sa mana idanu a zo a dinga mana magana. Kuskure dai mun riga mun yi shi. Dama son zuciya bacin zuciya. Duk wanda ya biyo son zuciya dama ƙarshen sa na dama. Ka za ki haƙuri ki je ki zauna. Ya za mu yi? Iyakar mu ce dai muke shirin gani. Ko ma in ce mun gani. Ka za ki haƙuri. Gidan fa da za mu koma fa. Zaman fa mutum 4 ne. Yanzu haka a ciki akwai mutum 3 a ciki. Mu ne cikon na 4. Ɗaki 1 ne kuma ban ɗaki 1. Yaushe zan je cikin wannan gidan in zauna. Isra ya za mu yi? Haka za mu rungumi ƙaddara. Mun riga mun tafka babban kuskure. Sai dai mu ta istingifari. Ni dai kan na riga na ga ishara. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.